A yayin da manyan jagorori a ƙasar Iran suka shiru tare da gaza furta komai biyo bayan shirin tsagaita wuta wanda ya gabata tsakanin mayakan Hamas da ƙasar Isra'ila. A ɓangare guda kuma al'ummar ƙasar ta Iran sun cika kafafen sada zumunta da wallafe-wallafe yayin da wasu ke nuna matuƙar farin cikin tare da bayyana cewa Hamas ta yi nasara a cikin wannan gagarumar fafatawa, yayin da wasu kuma ke ganin cewa ƙasar ta Iran ta yi asara gurin tallafawa yakin, inda suka ayyana shirin da wani abu wanda bai kai ga irin nasarar da ake bukata ba. A ranar Alhamis, ma'aikatar wajen ƙasar Iran ta bayyana matsayarta, inda ta yi fata tare da yabawa akan yunkurin kawo ƙarshen kisan kiyashin da yake wanzuwa a yankin Gaza. Ta nemi janyewar dakarun sojin ƙasar Isra'ila, buɗe hanyoyin agaji ba tare da wani cikas ko kawo tasgaro ba, tare da tabbatar da 'yancin al'ummar ƙasar Falasɗinu a hukumance. Sanarwar ta kuma kira ga wayar da kai ta duniya musamman akan ayyukan ƙasar Isra'ila, inda ta bayyana cewa dakatar da yakin bai isa ya share ko kuma ya kare ƙasar Isra'ila akan abubuwan da ta aiwatar na laifukan yaƙi a cikin zirin na Gaza ba. To sai dai an bayyana cewa kafafen watsa labarai na masu tsaro ra'ayi a cikin gidan ta ƙasar Iran sun bayyana wannan shirin tsagaita wuta a matsayin babban nasara ga mayakan Hamas tare da ƙungiyoyin makamai masu taimakawa ƙungiyar ta Hamas daga ƙasar ta Iran. Wani jarumin shafin Twitter wanda ya kasance ɗan ƙasar Iran, Mehrin, ya bayyana cewa ƙasar Isra'ila duk da take propaganda tare da watsa cewa tana da ƙarfin tsoratarwa, a halin yanzu Resistance Front ma'ana ƙungiyar Hamas ta tilasta mata karɓar sharuɗanta duk da abin da ta ayyana a baya da a matsayin mai matuƙar wahala ta amince da sharuɗan ƙungiya irin ta Hamas. Amma a halin yanzu sai gashi ƙasar ta Isra'ila ta ɗige da karɓar sharuɗa tarin sharuɗe-sharuɗe daga hannun ƙungiyar Hamas. Tabbas wannan babban nasara ce ga al'ummar Gaza, kuma ya bayyana cewa kasancewar ƙasar Gaza mai matuƙar juriya da 'yanci musamman a wannan lokaci da idanun duniya ke kan yankin na Gaza. Wani mai yin wallafa a shafukan sada zumunta ɗan ƙasar ta Iran, Mahmoud Sakvandi, ya bayyana cewa ƙasar Isra'ila ta zauna a teburin tattaunawa cikin rauni, inda ya bayyana cewa duk wanda a yaƙi ya gabatar da shirin tattaunawa a cikin rauni to tabbas juriya ta yi nasara, ma'ana gwagwarmayar Falasɗinu ta yi nasara akan ƙasar Isra'ila. Sai dai a cikin ƙasar ta Iran an samu suka daga gurare da dama, inda mai rajin kare haƙƙin na adam na Yusuf Najad ya yi wata wallafa a shafinsa, inda ya bayyana cewa haƙiƙa Hamas, inda ya bayyana matuƙar takaicinsa ga ƙungiyar Hamas, ya bayyana cewa a cikin yaƙin da ya gudana an halaka aƙalla mutum 70,000, sannan an raunata wasu 100,000, sannan an raba aƙalla da mutum miliyan 1 da mahallansu. Inda ya ayyana harin 7 ga wata wanda ƙungiyar ta Hamas ta kaddamar a cikin Isra'ila akan wani mataki wanda bai yi nasara ba. Inda a ɓangare ɗaya wasu kuma suka yi suka akan rashin godiya da Hamas ta yi, kasancewar a lokacin da take jawabin godiya jagoran mayakan na Hamas, Khalil Alhayya, bai ambaci ƙasar Iran a cikin godiyar da ya yi ba. Masani kan harkokin kuɗi a ƙasar Iran, Muhammad Hussein, ya bayyana cewa Hamas ta gode wa Qatar, ta gode wa Masar, sannan ta gode wa ƙasar Turkiyya, yayin da a ƙarshe ta gode wa Amurka, amma duk da haka ba ta sanya ƙasar Iran a cikin godiyarta ba, duk da kasancewa ƙasar Iran ta ɗauki nauyi mafi girma na gudanar da tallafin makamai a cikin wannan gagarumin yaƙi da ya gudana.